gaya miki Kaduna Kano ne? To su Safara'u ya jiki kuma na ji abin da ya famu. Allah ya kyauta na gaba. Safara'u sannu fa, Allah ya ƙara sauki. Kamar yadda na faɗa muku, gobe insha Allahu da safe zan sa muku bidiyon Safara'u na shan duka. Insha Allah yanzu ma abin da sa ba zan yi posting ba sai zuwa gobe da safe. Kowa ya gobe first posting da zan yi kenan a TikTok na Safara'u. Kamar yadda kuka ji dai, wannan wacce ba san kowa ce ba ta yi alƙawarin za ta ɗaura wannan bidiyo da safe yadda aka yi masa Safara'u dukan tsiya.